Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa cikin wannan tasha ta ta Nasir Online Hausa TV. To a yau dai zan muku bidiyo ne akan wani platform na TRX wanda ake bada TRX kyauta, amma kafin nan ana yin deposit a ciki. To yanzu dai bari mu shiga cikin bidiyo in nuna muku yadda ake. To daga farko dai idan ka shiga cikin browser ka kamar haka. Ok, ni account ina yana kai, bari in log out in nuna muku yadda za ku register. Sorry, network ne yake ɗan bada matsala. Yauwa, to bayan ka zo wajen register nan za ka sa number waya, sai security, sai nan kuma invitation code ne, sai nan kuma ga nan abubuwan da za ku fara kake gani na gefen nan. To register ba wai wahala yake da shi ba, amma yanzu dai bari in sign in ku gani ni cikin account nawa. To bari in sa number waya na. To gashi nan dai kuna gani na yi login. To bayan ka yi login za ga sun baka kyauta bonus na TRX har guda 520. To sun baka 520 ɗin nan, ana buƙata ka yi deposit ne, ka yi deposit na 10 TRX, kuma ba wai wani tsada bane yake da shi. To in ka tashi sai ka zo wajen da aka rubuta deposit, sai ka danna nan transfer to basic account, shi za ka danna, sai ka fi wallet address ka je ka sa TRX guda 10. To bayan ka sa, ni na riga na sa TRX ina guda 10. To yanzu zan yi withdraw ne. Dama da zarar ka sa za ka iya cire TRX guda 3, kuma anjima ma za ka iya ƙara cire guda 3, saboda mining ne yake, ka riga ka sa TRX ka yi deposit wato. To yanzu bari mu je wajen withdraw mu gani. Yauwa, to kamar yadda kuke gani na zo nan wajen withdraw, nan wallet address, bari in je in ɗauko wallet address ina. Yauwa, to kamar yadda kuke gani gashi nan na shiga cikin trust wallet nawa. Yauwa, to bari na yi copy na wallet address ina. Yauwa, to gashi nan na zo na sa wallet address ina, bari in sa 3 TRX guda 3 kawai nake son cirewa. To gashi nan an danna withdraw, kun ga withdraw yayi successful, kun gani an cire guda 3. To gashi nan za ku gani na cire TRX guda 3, ya fita lafiya lafiya, kuma zai shigo cikin account ina na wato trust wallet wanda na ɗauko. Yauwa, to bari mu duba mu gani ma ko ya zo. Yauwa, in kun duba za ku gani gashi nan TRX ina guda 3, TRX guda 3 har ya shigo. To mun gode da kallon wannan bidiyon namu, a daure a danna mana subscribe, a taɓa ƙararrawa. Mun gode, a share ga 'yan